Kina cikin gidan ne? Na'am? Ki yi ki fito yanzu tawon. Aure ya tashi kawai. Shikenan, ki fito kawai yanzu. Ina na kofa. Assalamu alaikum. Amma alaiki salam. Ai ji nake kamar an daura an gama. Baby, ka ce da tawaru baby. Ta ban labari kenan in ke gaya miki. Kin san me? Jiya da daddare bayan mun rabu da ke, ina zuwa gida in gaya miki kawai ana cike yan fawa. Da daddare kawai sai na cike yan fawa din nan shine in ce sassafe zan neme ki a waya in zo in gaya miki cewa ki sanarwa manya a sa rana kawai. Na cike yan fawa yanzu aiki ya samu. Kin ga babu wani zancen abin nan. Dama abin da nake nema ya samu aikin yi. Kin ga na cike yan fawa aiki ya zo. Fawa kuma saboda kai mahaukaci ne ni ma haka maka mahaukaci ce. Stupid dalla.